yadda kuke gani kai tsaye kenan daga hanyar Madugu ta zuwa garin Mubi inda al'umma suka jinkirin da da kuke gani kenan mai girma dan takarar shugaban kasa excellency Dr. Rabi Musa Kwankwaso akan hanyar su ta zuwa garin Mubi a wani gari inda al'ummar suka cincirin da suka fito suka tare shi. Kwankwasiyar reporters ta muku rahoto kai tsaye daga hanyar zuwa Mubi.